hatta yadda ake karatun ƙur'ani sai da manzon Allah ya bayyana. Matar shi Ummu Salama ta ce manzon Allah yana karatun alƙur'ani dalla-dalla baya gaggawa. Manzon Allah baya haɗa aya da aya. Kun ji yadda manzon Allah yake karatun shi. Irin wannan karatu na numfashi da kuke yi da ku da 'yan islamiyan ku da 'yan hadda ku daina alaramomi. Watini wa zaitin wa duri sinin wa hadal balad lamin laqad khalaqal insana fi ku daina. Abdullahi dan Amr dan As yana da samartaka yana jin lafiya. Manzon Allah ya ce mishi kai yaro ka daina sauke Qur'ani ƙasa da kwana 3 ya ce zan iya, suka ja suka buga. Sai manzon Allah ya ce to dai duk wanda ya sauke Qur'ani ƙasa da kwana 3 ba zai fahimce shi ba, kuma so ake ana karanta shi ana fahimta. To kenan yanzu alarammominmu da ake cewa alaramma mai 60 sai ya samu tsakar gidan shi da daddare sai ya fara zarya wai kafin a kira a salatu ya sauke 60. Faruhe wallahi za a zace ma wadda aka rabu gama kala kira ta shi gina ce ga alarama can na kwami wala alarama bid'a kai baka bi sunnar manzon Allah ba, sai ka bi sunna. Saboda haka duk inda ko kafa makaranta hadda Qur'ani ko ku zuba hadisai a ciki. Hadisai din su ne regulation, su ne suke daidaita abin ya fahimtu daidai.